wannan shine haɗi na shida a cikin haɗin da zai taimaka wa mutum wajen yanayin bashi cikakken karshe domin kusanta iyalin shi. Abubuwan da zaka tanada tafarnuwa, sannan zaka tanadi zuma. Wannan tafarnuwar taka zaka ɓare ta, bayan ka ɓare wannan tafarnuwar, amma tafarnuwar da zaka samu ba can mai yawa ba, ya danganta da yanayin zumar da zaka samu. Bayan ka ɓare wannan tafarnuwar zaka yanka ta da wuƙa ƙananu, bayan ka gama yankawa sai ka zuba wannan tafarnuwar a cikin zumar taka, sai ka juya sosai ka bar shi ya ɗan jima domin wannan sinadaran da suke cikin tafarnuwar su ratsa cikin zumar. Mutum ya dinga sha lokaci zuwa lokaci, shima yana taimakawa mutum sosai domin gyara yanayin kusantar iyalinsa. Amma abinda nake so mutane su gane shine, wannan abubuwan da na faɗo gaba ɗaya abinciccika ne wanda kullum mun san su kuma muna ta'ammali da su, amma yawanci bamu cika amfani da su yadda ya kamata koda yaushe ba. Da a ce mutum zai dinga amfani da nau'o'in irin wa'innan abinciccikan da na faɗo, lallai da yaji gyara a jikinsa sosai. Hakan yana da matuƙar amfani mu dinga cin abubuwa da za su taimaka wa jikinmu wajen ba wa komai haƙƙinsa a jiki. Kada mu ce za mu daru a kan abinci guda ɗaya mu ta cin sa. Idan muna cin wannan abincin, lallai akwai abubuwan da za su zama babu a jikinmu. Shi yasa ake so wata ran in ka ci wannan, gobe ka ci wancan, in ka ci wannan yau, wata ran ka ci wancan. A hankali sai ka ga jikinka yana samun isassun abubuwan da ya kamata ya samu. Har kullum ni ne naku Karan, ina kuwa fatan alheri.